Assalamu alaikum. Mun zan yi online classes yau for this is the online version. Today I am exhausted, sorry, from today's activity. So, but I'm samu sharp. Gaskiya ba zai kai physical class ba. We're just going to brush through. We understand what we understand and magara wuta ba. Inshallah. Okay, so let's get into it. Bari mu buɗe shi. No, this one. Okay. Yes, class ɗin shine photography and videography. Beginner class. Where abin da zamu koya a nan class is there are basically 5 main parts in the zamu brushing through. Akwai mastering exposure triangle. Exposure triangle shi ya zan ce muku, it's something that has to do with the balance between the 3 major functions of a camera. Wato ISO, aperture da shutter speed su uku. So balance on su uku shine exposure triangle. Wanda insha Allah zamu yi covering din shi yanzu. Da shi da akwai a cikin shi zamu samu akwai shutter speed, akwai ISO, akwai aperture. Bari mu fara da aperture. Aperture shine kaman automatically kawai shine yadda lens ɗinka zai buɗe, saboda aperture a jikin lens yake. So aperture zai kama kaman yadda lens ɗinka zai buɗe, ya allowing light ya shigo cikin sensor ɗinka. Tunda lens ɗinka shine kaman idonka, sensor kyamaran ka shine kaman kwakwalwarka. Yes. Bari in gama listing abin da zamu koya. Akwai composition, arts of visual composition, akwai basic lighting for photography da videography, sai understanding of audio and video movements, then akwai post production, wannan editing kenan. So exposure triangle ɗin kamar yadda nace, na farkon akwai aperture. Aperture shine how wide lens ɗinka zai dilating, zai buɗe, ya allowing light ya shigo a yayin da kake ɗaukan hoto. Aperture ɗin mu idan muka sani zamu ga daga f.1.8 wanda shine regular a kowane daman balle in kana amfani da 50mm. 1.8 akwai lens ɗin da ke zuwa 1.4, akwai har na 1.2 wannan masu tsada ne. So amma 1.8 shine regular ba ma kaman a 50mm na Canon wanda kusan virtually kowa ke amfani da shi. Dan bayan wannan akwai zai kai ma har tun daga 1.8 ɗin nan zai kai ma har a cameras yana kaiwa har f22 shine highest kenan. Sai a waya kuma zai tsaya a f16. So shi aperture mostly kaman kai ne in kana kokarin ganin abu ka fito da let's say daga tashin ka kenan ka fito daga daki ka shiga rana, zaka kana kokarin kankan da idonka. So kana rage hasken da ke shiga idonka ne dan ka samu ka ga abu. Wannan shine ya zan ce kaman basic explanation na aperture. Saboda lens ɗin in ya buɗe a 1.8 lens ɗinka ya fi ko ina buɗe, irin girman hole ɗin da yake bari a buɗe ya fi ko ina buɗe. Sannan kuma yana ƙara ma depth of field. Depth of field muna nufin kamar in ce ma portrait yadda muke cewa. Shine kamar zai ƙara ma portrait ɗinka a ƙaramin number ta aperture. Wanda as kana moving ɗin shi sama yana ƙara tsukewa. To yana ƙara tsukewa yana rage girman ramin da yake bari wanda light zai shiga yayin da kake ɗaukan hoto. Wanda zaka gan shi ya zo in ka kai f22 ya kusan ya tsuke, ya kusa tsirfewa gaba ɗaya, ya tsuke duka bakin lens ɗin. Idan zaka ɗauki hoto ka lura in ka sa aperture ɗin ka canza zaka ga yadda lens ɗinka wasu abubuwa ke ɗan forming wani ɗan round a cikin lens ɗinka ka ɗan leƙa ka gani. Then as kana ƙara yawan shi hoton na rage duhu, hoton ka na ƙara duhu saboda hasken da yake shigowa kaɗan ne, abin ya matse.
kana rage shi kuma yana ƙara haske, shi kuma portrait ɗin kana ƙaruwa. In ka ƙara shi hoton da ka ɗauka zai zama to ba maka ka kai shi ƙarshen nan hoton ba portrait zai fito komai clear. Sai then we go to shutter speed. Shi shutter speed wannan ne. Shutter speed shine yanayin yadda sensor ka zai buɗe ya tsaya ya kama light ɗin da zai kama ya rufe. Saboda shutter speed ɗin yana tashi tun daga ina ji 30 seconds yana kai har 8,000 of a second. So daga second 30 yana kai har second ɗaya a raba shi gida 8,000 saurin da za ta yi kenan ta buɗe da ɗauka. Mind you. So kaman shutter speed yana nan kaman kyaftawan yadda muke kyafta irin pap. Shine wannan shi zamu kira shutter speed. Tunda yanzu kamar misali irin hotunan da za ka ga an kama gola a sama ya tsalle ya kama gola an kama. Wannan hotuna ne da ake ɗauka da high shutter speed. Ko kuma irin hotunan da za ka ga an yi da dare. Mostly Instagram in har kana harka hoto za ka yi karo da shi. Wanda za ka ga an yi zane da wuta ko wani abu. Idan ina ji ko ni a page ina akwai wasu su ake kira long exposure. So wannan shine ake ɗauka da low shutter speed. Kowane hoto dai yana danganta da abin da kake so. Tunda ai ba za a yi abin bai da amfani ba kowanne yana da amfanin shi. So shi ma da more kana ƙara shutter speed da more hoton kana ƙara duhu. Dan idan muka tsallaka muka zo ya sunan shi last one ɗin ISO shine camera sensitivity to light. Yanayin yadda sensor ɗinka zai iya handle light a low light kamar wuri mai duhu. Wata kyamara daga 400 in ka ƙara matsawa gaba ka takura mata hotonka zai fashi zai yi wasu hatsatsi. Kaman kai ne in ka ɗauki waya cikin duhu kamar iPhone in ka kunna kyamara wannan hatsatsin da kake gani hoton is not clear. Wannan yana nuna ma wayarka ta ƙara ma ISO ɗinka ne sosai. Wata kyamara kuma za ka iya ganin ta in ka saye ta za ka ga har 1.6 ISO ɗinka za ka sa kuma hotonka is good. Tunda ko 5D Mark III. 5D Mark III ma ina video. Sorry for that. Na samu wannan. So ko ina muka tsaya? Yau inda muka tsaya sorry an dan distracting ina. So ko 5D Mark III irin kamaran da nake using yanzu ma ina video yana za ka iya ɗaukan hoto a 1.6 that is in ka san settings ɗinka sosai. Shi exposure triangle ɗin nan idan har ka mai da hankali ka koyi shi ka gama da kowace irin kyamara duk tsadarta ka gama da shi. Irin komai ko video ko hoto in dai kyamara ce ka gama da ita in har ka iya exposure triangle ɗinka in ka lakance shi. So kamar yadda kake ganku ISO wasu za ta iya ɗauka a 1.6 wata har 3.2 za ta kai za ta ɗauka ma hoto mai kyau. Tunda yanzu ana yin manyan kyamarori ana yin updated ones. Sai okay framing akwai essential rules su kamar rule of thirds haka. Su ne framing composition kenan is how you arrange yadda za ka yi arranging abin da kake so ya fito ma a hotonka. Kamar yanzu yadda muke zaune ga ring lights ina nan duk sun shigo ga ba reflectors can gawayi. So this is just the composition because shine composition in studio dina. Tunda a studio nake zaune ina magana studio equipment ne. So and kuma class muke na photography. So you can see ga su nan dan nasu basu son fito saboda amma baka ga wani plate ba a wani wuri ko wani abu saboda ba wurin shi bane. So that's composition. Kai za ka yi arranging abubuwan da kake so ka gani a cikin hotonka zagaye da kai. Tunda yanzu misali idan ina video light na gefe na ba matsala bane is still related. Abubuwan are still related so wannan. Then we have akwai rule of thirds wannan grid da za ka gani a kyamaranka ko a waya. Wasu layuka guda biyu a tsaye biyu a kwance. Kowannen su suna da amfanin shi ba ma kaman na rule of thirds din nan wanda za ka gan shi layuka biyu a tsaye biyu a kwance. Za ka ga wani zai ce me amfanin shi. Wannan da su za ka yi amfani ka yi straightening hotonka. Guiding ɗinka suke su amfani suke su ne guiding lines ɗin. Suna guiding ɗinka ne ka yi composition mai kyau. Tunda akwai rule of thirds akwai leading lines akwai spiral golden spiral akwai S curve akwai diagonal suna nan da yawa. Akwai L curve L shape ne kuma suna nan da yawa.
akwai negative space wanda za ka ga maybe mutum ya tsaya a nan ya kallo wani gefen shi nan bismillah gefen shi nan yayi baki gaba ɗaya ba komai a ciki, wannan shine negative space. Da shi kamar rule of thirds amfani shi kamar in ka sa za ka ɗauki hoto wannan grids ɗin idan ka sa ɗaya idan mutum ɗayan automatically zai hau kan ɗayan idan, to daga nan za ka saita ya zama idanun a on a straight line sai ka ɗauki hoto, ka ɗauki hoto that is perfect, bai karkace ba tsaye yake. Kuma mutane da yawa abin da suke mistaken shine idan ka ɗauki hoto fara editing ɗinka tun a wannan ɗinka tun daga cikin kyamaran ka ko wayanka ka saita komai da ba sai ka zo computer kana cropping kana editing kana straightening ba, ka fara kana straightening kana cropping da waye, ka fara duk abin da zaka ka fara tun a cikin kamera zai rage masa wahalan aiki sosai sosai. Then sai muka zo light. Light is everything actually. Saboda light akwai kasan kashi akwai natural light akwai artificial light. Artificial light su ne wayannan. Natural light ita ce rana, ita ce source of natural light, rana kawai. Sai wayannan artificial lights da irin wayannan da strobe lights da waye duka wannan da artificial lights. Then a lights din ma ai sun kashi biyu, yanzu ga lights nan kusa da ni amma ban yi fau na yi wani wannan kamar ina cikin rana karfe 2. So ita natural light automatically it's harsh. So kai zaka san yadda zaka yi kai dan yi diffusing ɗinka ta baka soft light. Kamar wayancan reflectors ɗin da kuke gani amfanin su kenan. Kai diffusing natural light ko wani light ɗin kama dai ko artificial light ɗin ne da is hard. Kai diffusing ɗin shi ya baka soft light a fuskanka. So shi soft light yana da amfani sosai because wani lokacin if you're shooting something ka sa haske da yawa za ka ga baka very harsh shadows. Irin kaga harsh shadows din ba za ka ma iya aiki kana ƙara masa haske za ka ga sun yi wani iri. Hoton da zai yi wani iri ne ba zai baka abin da yake so ba, do akwai inda ake yi buƙatan harsh lights din mostly wajen product shoots ne yawanci suka fi yawa, amma gurin ɗaukar mutum hoto ko video su ma ana amfani da su but ya danganta. Akwai artificial lights din da suke da hasken da sai kaga sun mai da ɗaki kamar da rana ba ma kamar aka karo su ta window suka hasko ciki sai ga kamar rana ne amma ba rana bane, artificial lights ne. So kuma ka san yadda technology ke ƙara gaba, so ana samun ƙaruwa sosai alhamdulillah. So akwai the main light setups da key light shine main source of light ɗinka. Tunda yanzu misali wannan kawai na sa sani da all the same thing. Yanzu misali idan key light ne zai fi maybe in samu mai haske shine key light ina ya haska ni dan shadows din da wannan ya bari shi kuma wannan sai ya dan cike min su, that is wannan ya zama fill light ina kenan. Then akwai na baya da ake sawa backlight wanda za ka ga shi zai fidda contour dina, mun gane shi ne kamar contour light ina wanda zai contouring jikina ya raba ni da background. Shi ne zaka lighting din ya zama cinematic abin ya wannan din. Then sai muka zo focus akwai single shot akwai continuous shot, auto focus kenan. Single shot shine wanda zaka yi focusing kana dauka focus ɗinka ya tafi sai ka sake yi focusing, wannan normally a hoto ake amfani da shi. Then akwai continuous light kuma shi kaman kana video let's say da iPhone yadda zaka ga mutum na motsi ya zo gaba ya koma baya da lafiya cikin video, wannan kaga continuous focus ne tunda constantly camera na ci gaba da focusing tana bin wannan abu. Ita ma camera tunda ne dama akwai AI a cikin su, AI tun ba wai kwanan nan bane da suka fito, no tunda daɗewa akwai AI but amma ba a kawo su irin cikin yadda muke amfani da su yanzu. Zai format akwai manual focus, shi manual ma kamar iya amfani da camera ka a manual privilege ne sosai. Kaman idan ka lakanci exposure triangle zaka ga ka fi son ɗaukar hoto da manual ko me zaka ka fi so ka samu full control of abin da zaka yi. Kun ga saboda kaman ka zo wurin settings format ɗin hotunan ka akwai raw akwai JPEG. Raw shine wanda zai baka full details wanda zaka ga bai da kala sosai amma kuma akwai details, it's just packed with details saboda kowane a 5D Mark III raw file ɗaya yana kai 27 to 31 ne ko 2 MB duk kwara ɗaya.
so in kai editing ne sai ga maybe yadda setting ɗinka yake maybe ya koma 1 to 5 MB depends on yadda kai setting ɗin export ɗinka. Shi kuma JPEG computer iya irin da na gaya muku da kenan za ta ma most aikin ta haɗa ma color ɗin yadda kaga abu haka za ka ɗaukai, amma kuma sai dai in ka tabbatar ba za ka yi editing daga baya, saboda in har za ka yi editing za ka ji ba daɗi, saboda sai ka kusa kuka. Bai baka more details to work with, kaɗan yake baka, it is limited. Sai da muka shiga aspect ɗin videography shine wanda muka zo video is a sequence of images. Sequence na image, video hotuna ne da za ku ga mutane da yana da iPhone ba su san irin wa'annan abubuwan. Wani lokacin za ka ga an sa 4K ka yi min video a 4K za ka ga 24, 30, 60. FPS da za ka gani wannan 24, 30, 60 ɗin yana fidna ma'anan shi shine frames per second. Hoto nawa ne aka yi a second ɗaya? Hoto nawa kyamara za ta ɗauka a second ɗaya na duk bidiyon da za ka yi? Idan ka sa shi a 24 frames per second, kai bidiyon sakan 10, ka ɗauki kyamara ta ɗaukan ma hotuna guda 240 ta haɗe masu ta yi playing back, shine za ka ga abin yana tafiya as video. Idan ka sa ta a 30 the same thing, in ka sa shi a 60 the same thing, kyamara za ta kai hoton minti ɗaya sakan 60 kenan ko? So idan ka ɗauka sai ka yi 60 so 60 if I'm not mistaken, 60 so 60 ko? Ina ji a sakan 10 za ta ɗaukan ma hoto 600 a sakan 10. Daji in ka sa shi a 60 frames a 4K 60 nan da muke sa, shi yasa shafshaf za ka ga wayanka ta fara zafi. Za ta ɗaukan ma hoto 600 a sakan 10. So in ka yi bidiyon minti ɗaya sai ka yi wannan 600 so 6 zai ka ga 3,600. Hotuna 3,600 ta ɗauka ta ma bidiyon minti ɗaya. So lokacin za ka ga bidiyon minti 2, minti 3, shi yasa ka ji wayoyin ma iPhone ɗin most especially suna ɗaukar zafi, saboda a setting ɗin da kake amfani da ita tana overworking kanta, ka yi pushing ɗinta to the limit. Sai dai shi amfani shi lokacin idan za ka yi kamar irin su slow motion, tunda idan ka yi shooting a 60 frames per second ka zo kai playing ɗin shi a editing maybe ka zo kai playing ɗin shi a 24 frames per second zai baka slow motion ne. Shine za ga ana slow motion, saboda in za ku duba iPhone ɗin kuma ko wasu wayoyinku idan kuka shiga slow motion frames per second ɗin suna koma ko 120 ko 240. Ku je ku duba wannan ko 120 ko 240 haka za su koma frames per second ɗin. Sai muka zo movement na camera. Sai kunga, okay, let's start. First one is panning. Kaga panning haka ne, haka shine panning. Ka yi panning through, ka juya, yanzu zan zagaye ku 360 panning ne. Daga nan in zagaye kyamara na han zagaye ta bayan ta inda ta nan panning ne, na yi panning kenan. Amma still as kana juyawan focus ɗin na kan maybe kyamara ɗin da take facing. Sai akwai tilt shine kamar haka sama da ƙasa ko gefe da gefe, duk tilt ne wannan haka. Irin kamar kai haka ko kana video kai haka ko kana yi kai haka ko kana yi kai haka, duka wannan tilt ne. Sai akwai dolly wanda kamar zan zo gaba straight kawai ko in dawo baya straight kawai, duk wannan dolly ne. Sai torque shine wanda kamar in fara daga haka kawai straight, ban yi kwana ba, ban yi komai ba. So ba wai yana kamar yadda kuke ganin focus ɗin akan kyamara. So kila ma na faro daga inda kyamara ba ta ciki, na zo inda kyamara take ciki, na fita daga inda kyamara ba ta ciki. Wannan shine torque. So wannan movements ne wanda suke ƙara sa bidiyon ka ya zama appeasing, mutane su so su kalla, saboda in ka yi amfani da su lafiya lau. Mostly a waya za ka ga stabilization tools, akwai gimbal, akwai tripod, akwai handheld. Tripod shine na wanda za ka kafa ta kamar da kyamara take a jikin kan tripod, kafa ta kan stand ka daura ta ka ci gaba da bidiyon ka. Gimbal shine wannan abin da za ku ga ana riƙewa wanda yake stabilize, dan za ka ruga da gudu ma wayanka ba screen wannan ka bi shaking. Masu yin video da waya kuna dan upper hand anan, saboda a cikin wayan tana da stabilization, tana dan gimbal ɗinta dan kaɗan. So shi yasa za ku ga wani lokacin kun yi video irin ku gan shi crisp, kuna tunanin kun fi mutane yin video
ita wai tana dan taya ku stabilizing abubuwa lafiya lau. Then sai muka zo the secret to a good video is sound yana da matuƙar amfani a video, saboda za ka iya haɗa video mai kyau ka zo ka ɓannatar da shi a banza. Kuma mic ka gane, so idan za ka yi sound, in sound ɗinka ya fito clearly kamar yanzu yadda nake magana ta is clear. So saboda I'm using a mic ne, wired mic nake amfani, cause ni na fi yarda da wired honestly. In kuma mara wayan ne gaskiya sai dai in za ka cire kuɗi ka sai masa tsada, saboda akwai mic ɗin 500,000 har fiye. Akwai irin lapel mics ɗin nan, cause mics ɗin Rode ina ji daga hasan hawa ne, har na 500 nan, akwai sama da shi, sama akwai na Holyland ina ji 140 160 haka nan suke. Then akwai wanne ne kuma again, akwai na DJI, suna ne nan da yawa kala so kuma kaga akwai shotgun irin wanda ake ɗaura kan camera, akwai wanda ake za ga yan Hausa ke amfani da shi, wannan dogon da suke karuwa wanda ga lokaci na leƙowa ta fim. Sai akwai lapel mics wanda ake makalawa, dan akwai internal mic kamar irin na jikin camera wanda take zuwa inbuilt a cikin camera. So sai workflow din wannan editing ne maybe, amma kuma bari mu taba ya sunan shi, sound design da color grading. First of all, in za ku yi video, make sure you have a very good sound that goes with the video, saboda idan ba ku da sound mai kyau gaskiya video ku is going to be kawai gashi nan ne, lallaba kashe mahaukacin kare ba. That's how sound video is going to be. So make sure sound ɗinku is clear, then kawai dan sounds ɗin da za ku yi amfani kuma daga baya wanda za ku ƙara effects su ma ku sami masu kyau. Then background music ɗin kuma choose a very good background music da zai tafi da bidiyon da kyau. Then akwai color grading shi yake ba ku wannan, ba wai raw color da camera ne ba ku, wanda za ku ƙara enhancing color ɗin ku ba shi wannan film look, wannan Netflix look ɗin nan. That is where za ka je akwai color grading sosai, ko a pictures ko a hoto. Wasu lokacin za ku ga wasu hotunan za ku gan su they are cinematic, wasu hotunan kuma kawai gasa nan kawai they are flat, in aka ce flat kawai. So amma wannan cinematic look ɗin da za ka ba shi yana ƙara popping out wannan. Yes, gaskiya virtually that's all we discussed yesterday. To amma dai gaskiya jiya was more in detail. Wannan kawai na ba ku hint ne that you are going to script by ku dan je ku yi brushing through, then muka yi brushing through ku kuma sai ku je ku yi in depth wannan akai research akai. Kuma wannan shine basic abin da kake nema ka fara video ko photography ko videography. One thing is make sure kullum practice makes perfect. A kowane lokaci ka tsinci kanka try ka yi practicing wani abu, saboda yana da amfani matuƙa, yana da amfani sosai fiye da yadda ba ku tunani. Tunda ni na ga amfanin shi gaskiya, constant practice ɗin nan ni na ga amfanin shi. So a ƙarshe we are going to have ɗan ƙaramin physical challenge, ɗan ƙarami ne. Wannan camera movement da muka yi mentioning, pan, tilt, dolly da talk, wannan ƙwara hudu. Make a content, anything, ko mutum ne, ko product ne, ko abinci ne, ko mema, ko dabba ce. Just make a content. A yi wannan 4 movements, panning, side irin kamar 360 irin curve haka, movement is curved haka, panning, ko tilting, ko talk, ko dolly gaba da baya. Duka hudun ina so a including ɗinsa a cikin video. Well, sai a yi submitting. Thank you very much for listening. Nagode. Yare, I am tired.